Uba Sani buldoza kwana yake aiki. yau shekara ɗaya gashi Kaduna ta canza. Uba Sani buldoza Kwana yake aiki yau shekara ɗaya gashi Kaduna ta canza. nace Uba Sani buldoza balaraban gwamna yau shekara ɗaya gashi Kaduna Uba Sani buldoza kwana yake aiki. yau shekara ɗaya gashi Kaduna ta canza. Jama'ar Kaduna mu birni har zuwa ƙauye Uba Sani buldoza muna yabawa da gwamna babu tawaye. kwana yake aiki. Yau shekara ɗaya gashi garin mu ya waye. Balaraban gwamna Uba Sani kenan mu tare mu gaida buldoza Uba Sani buldoza kwana yake aiki. yau shekara ɗaya gashi Kaduna ta canza. Hakun da ma dama na ga ana ta son barka. Uba Sani buldoza Ana ta ɗan sani Allah ya sanya albarka. kwana yake aiki. Gwamna kwararre muka yi katari wajen ɗauka. Balaraban gwamna Dama akan ce gyaɗa ita kan yi tukuka. Uba Sani buldoza Shi kwana yake aiki. yau shekara ɗaya gashi Kaduna ta canza. Shi ya zuke idan ya zo take duhu ya kan yaye. Uba Sani buldoza In gaskiya ta bayyana ƙarya ta kan ɓoye. kwana yake aiki. Uba Sani la haulata mana maganin baye. Balaraban gwamna San ka san su ga mu je idan geza. Uba Sani buldoza yau shekara ɗaya gashi Kaduna ta canza. Mai san a gyara ya nemi bakanikin kirki. Uba Sani buldoza Ni na bi neman agogo a ina wuta furusa. gwamnan da ke yi take yanke. Gyara ya fi barna. Biya guzurin fatake. Ina wuta furusa. Zuwa da kai kuma ya fi aike. Gyara ya fi Da ashe ginan wuta burusau. ina wuta furusa. Karace mana mun yi tasau. Gyara ya fi barna. Marmari kuma ya bugin sau. Ina wuta Ni furusa. ba ni shakar masu bin sau. Gyara ya fi Da zahiri wasu sun yi barna. Kai, sun je Abuja sun tsugunna. Gyara ya fi Kar barna. dai na sai to bai duka na. Ina wuta Dan furusa. sun tabo mani bangare na. Ina wuta furusa. Yara da zo kale ya fi jinkin. Kai, rufe o'o bakin. Ina wuta furusa. O'o baya ya da warkin. Ina wuta furusa. Gidan ya fi rusau. Gwamna uba dan sani sannu. Su o'o na zaro idanu. Ina wuta furusa. Bakanikin kada ba su fanu. Ina wuta furusa. Watakila asiri za ya tonu. Ina wuta furusa. Gwamna uba sani dodar. Malam uba sani ne dar. Sanata uba sani ne kar. Yan haya gaga suna kar. Ina wuta furusa. Sanata uba sani dashi. Yan Kaduna suna yaba shi. Mun gane kankara sai da yashi. Na iyo da mun gano shirin shi. Ina wuta furusa. Dan kau da sauro mun yi feshi. Ina wuta Ta furusa. wasu tawar ka rike. Shiru wasu na taɓa. Ina wuta furusa. Kuma gani ga 'yan bani bani. Ina wuta furusa. Sadiku mamman ya akai ne. Aya, murhu mazaunar tukwane. Da kuma ni tambarin dan albarka. Sadiq Mamman Sai an jira a gona a yi shuka. kwamishinan local Wata da government. masu barci zafarka. Sadiq Mamman Mutum zirar da kai zan gaura ka. kwamishinan local government. Ka Sadiq Mamman Legas. Sadiq Yau Mamman ba sani maza yi bani fari. Sadiq Mamman Ta nan wajen gani ya fi labar. kwamishinan local Sadiq government. kasuwa sai mai zari. Sadiq Mamman Kwamishina na zan sai mai tsari. kwamishinan local Kowa ya government. zaɗa ɗan mamman so. Sadiq Mamman
ɗan kwarai, ruwa ba zai sha ba. kainuwa, Zani kamfanin shehu, ɗan kwarai, shehu arzikin shehu, ɗan kwarai, shehu dan gidan shehu, ɗan kwarai, shehu mabiyin shehu, ɗan mai kwarai, takama da Allahu, ɗan kwarai, mai taro gaban ahu, ɗan kwarai, shi kwago da sai huhu, ku kyale balan-balan rehu, ɗan kwarai, shehu tubalin murhu. Aya kai mana. Ga kiɗan basaraken gwamna, sahihin gwamna, jinin ratta, fasihin gwamna, fari dogo, gwagwaren katsina, jinin ratta, zababban gwamna, fari dogo, jajirtaccen gwamna, jinin ratta, masu abin amfana, fari dogo, kusa daukin gwamna, jinin ratta, gwamna da rabin gwamna, ya kai fari dogo, wanda kasa ta nuna, ga mataimakin mu na gwamna, gidan ratta, gaskiya da amana, gidan ratta, zoba mun amfana, gidan ratta, musu tamu ya zauna, gidan ratta, kabir masu amana, na ɗaure dan aljanna, gidan ratta, ya ce mu wake gwamna, fari dogo, amma ba sarakin gwamna, jinin ratta, da ka tana wando ko, duk jinin da tako, fari dogo, yawa mai kada tarko, jinin ratta, biro gatan boko, fari dogo, kai kowa ke dako, jinin ratta, ya aka wa gangan fari dogo, Injiniya mun tare na masari burfari malumfashi mai abin alkhairi. Wai na turati ta arugu mai yaji, arzikin fulogi inji. Haifura tukwal sanninka, shamsu taka ta same ka. Tukwale ya ce inganka, na dan albarka. Bala abu mai Allah, masu kishin sallah, sigar makara da jumla. Bala amanar talba, wanda ba ya canjin lamba, ki kuma jira sai iwa. Bala amanar wambai, hamza mai basira dubbai. Na donko zaɓin Allah, masu kwarjini da kamala. fari dogo, Gwagware ikon Allah, hantsi ta ko ina ka bulla. Duk magajin baba, masari tushen goma. fari dogo, Wanda saka da riba, har ya jirayi ranar ɗiba. Sannan malam dukko, na kwamanda dukko, sannan gwamna dukko, gwagwaren katsinan dukko. fari dogo, Masaraken gwamnoni, dukko mai zamani, kai shi zan yi bayani. Dukko ba a yare ni, kuma ba ya san mai rai ni. Ya zama mana zani, ko ta bangaren addini. Saraki sa'a dai, duku gwamna dai, gwagware kai daidai, yanzu kai ne dai, cikar bayanin dai, ga mai fahimta dai, iya fahimta dai, ga basara kenan, duku gwamnan nan, cikar kamalan nan, na katsina wannan, kwamandan nan, mai rikon amanan nan, wani aida, wa akai wa shaida, masu goge hanta, dukko ne kwamanda, shirinsa ma ya bada, masu ji ku shaida, kai mu kai da lida, mai sa ba da oda, na kama da tsada, shi ba ya shafa fada, kan je an kusa da, yan kasuwa a saida, an je injiniya na gwamna, mun tare dan amana, na malumfashi din ku zauna, ban sarake ga basaraken gwamna fari dogo. malam dogo, hannun dama, Gwagwaran katsina gwamnan katsina an shaide ka jinin ranta. ga masaraken gwamna fari dogo, Malam duku hannun dama. A kowane yare akwai na kada na kado da. Ba ma na cikin kasar ba har na wajen boda. Ɗakin kwanan ka kar a zo ka ga ka huda. Idan laifin wada ne a je a fido shaida. Ko a tantance kar ka je ka kona makwancinka. a daina gudun doro, A gyara zaman fada. ana da fulanin kwarai da masu halin aibu, idan haku ta dauka ne ka tuntuɓi damanka, Tun da dakwaliya ta fi so a kai ta mazauninta. Aboki na zaman jini a kyala uwa hanta. Tun da
gyara duk bincike a can a ga daidanka. A daina kuɗin goro. A gyara zaman fada. Ana da fulanin kwarai da masu halin aibu. Idan haka ta dogare ka tuntuɓi damanka. Yan sanda hada soja za na kirawo. Da ma 'yan sa kan wajen mu za ku ji sunan. Jiyar da sabil da ba ku zo a mazaunin. Da diyan bangar mu sai ku sake salanta. Rigima ce ta cikin gida a radi ta doso ku. Da ganganci za ka je ka rusa mahaifarka.